Gwamnatin Populous Pop. Sakon barista kaka shehu ne ya ce na faɗa wa duniya gwamnatin Populous. Gwamnatin Populous Pop. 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 Gwamnatin Populous Ga gwamnan da ake fahar da kai, ga gwamnan da ake ta ji da kai, ga gwamnan da ƙasa ta san da kai, Hadi best gwamna a duniyar mu kai, kai kake gwamna an kasan da kai, kai talakawa masu nai da kai, kaji masu kudin masu nai da kai, masu mulkin nan masu nai da kai, masarauta ma yau ta nai da kai, da yardar Allah mu nai da kai, to a mulkin mu ka ja mu jai da kai, ka zarce kuma za mu ce da kai, kalamai na ba fada ba, zance na ba dabo ba, ni na ce gwamna Populous Pop, da kauna kuma za mu je da kai, mutunci ne ya kira ka kai, masoya ne mun ka sai da kai, kalamai na ba gudu ba, zantuka na kuma ba daba ba, ban faɗa don ayyo faɗa ba, ni na ce gwamna Populous Pop, ni kawai gwamna Populous Pop, tallafi kai kai man na baba, ɓangaren ilimi kayi baba, asibitoci ma kayi baba, har maternity baka bari ba, harkar tsaron nan bai bari ba, ruwa yau ya wadatu baba, ruwa baba kawai zuba ruwa, yara na titi yayi baba, har na ta zama London ta baba, na fulai over kayi baba, kai gini na gidaje fa baba, kai ginin makarantu fa baba, kai ginin asibiti baba, kai ginin kasuwa sannu baba, ayyukan ci gaba na yi maraba, ɓangaren mata bai bari ba, tallafi kai kai musu baba, taimakon nasu baka bari ba, ɓangaren nakasassu na baba, har guragu sun bi ka baba, na makafi sun gaida baba, ɓangaren noma baka bari ba, na fitar taki mun ga baba, kai rabon taki mun ji baba, an yi noma kuma ta yi baba, ɗalibai duka suna maraba, wayar da neko sun yi baba, ɓangaren jamma an yi baba, duka sun ce sun zaɓi baba, duka sun ce su sun bi baba, ɗanki sabon lokal gamin baba, duka sun ce mana sun bi baba, da shehu na barna shi ma yana cewa, Dasko Abubakar Umar Garbai, shi ma yau yana cewa, Deputy gwamna yana cewa, na ta ƙara faɗa yana cewa, Be Excellence Umar Kadafur, yana ta ƙara faɗa yana cewa, wani jadi muti na gwamna, yana ta ƙara faɗa yana cewa, Sanato Borno Central ma, Kashim Shatima shi ma yana cewa, Kashim yana ta faɗa yana cewa, Sanato Naudan Borno na nan, Abubakar Kyari shi ma yana cewa, Abubakar Kyari yana ta cewa, Sanato Saudan Borno na nan, Alhaji Alin Dume ta cewa, Alin Dume yana ta cewa, State Party APC na nan, Party Chairman APC na nan,
Adiri dodo ma yana cewa gida na a dodo na MMC yana ta goyon baya ka maimaita. Yan majalisar tarayya sun ce na jiha su ma suna cewa. Na jiha su ma suna cewa. Ga spika ya faɗa ya ce malamai na jiha suna cewa. Kwamishinoni ma suna cewa. Kwamishinan RR yana cewa. Injiniya Mustapha Gobiyo shi ma yana ta faɗa yana cewa. Kwamishinan High Education Science Technology ma Injiniya Mustapha Malumbe shi ma yana ta faɗa yana cewa. Commissioner of Agric ma Injiniya Abubakar na Talba shi ma yana ta faɗa yana cewa. Commissioner Youth and Support ma Honorable Sayin na Buba shi ma yana ta faɗa yana cewa. Commissioner of Works yana cewa. Architecture ne Rima Sale